duba agogonka. Yawwa. Dama wancan class ɗin da ya gabata ba ku yi attending ba. Sannan gashi yanzu kuna zuwa min a wannan lokacin. Ya zama dole in kunta ku. Fita min daga aji. Ku fita. Class. Duk wanda ya attending din class na da ya wuce. Da kuma na yanzu zan ba ku kyautar maki 10. Gaskiya oga mun yi wa makarantar nan ta mun daɗi. Shaye-shayen mu kawai muke abin mu. Dama ranar weekend ina jin daɗin ta. Kun ina ai tafi daɗi weekend. Ba security ba komai. To in ma da security ɗin ya za su yi da mu? Ba yadda za su yi da mu saboda yau sai mu washe-washe abin mu. Ba kya ji ne mai gida yana magana. Ke baki jana kiran ki bane? Kine wa mutane tsaki? Ko akwai sa'in ki a nan gurin ne? Kamare ni? Ka ɗaga hannunka kamare ni? To wallahi sai ka san kamare ni. Oga Jem, kai oga ne. Abin da ka mata shine yayi daidai. Abin da kai mata shi ya dace da ita. Lallai ma yaron nan. Ya sa hannu ya mare ki? Har shi waye da zai mare ki a wannan makarantar? Wallahi sai ya san ya mare ki. Don haka ina son mu ɗau alwashi, mu haɗa hannu ƙarfi da ƙarfe domin mu rusa gwamnatin su Mansur a wannan makarantar. Mu ne muke da lecturers? Tabbas haka zai faru. To yanzu abin da nake so da ku, ina so mu haɗa hannu ƙarfi da ƙarfe domin ruguza group ɗinsu. Saboda haka ina so ku bani goyon baya. Hakan ko zai faru.